السلام عليكم بركان كو دزو اصحاب انشر الله في الامه ما سسورارو تارا دني اسما هارون مسنا ايو ما سسورارو زاني ماغانا ني كان لافيار هانكالي دا تناني نا متان لافيار هانكالي دا تناني تا شا بامبان دا لافيار ظاهري دا اكي غاني تا جيكين متان تا اندا شي ا ظاهرنشي ابني وندا اكي يا غاني ga cuta ana ganin ta ko a ga wata alama ta ta direct a cikin mutum so shi kuma matsalar cuta ta hankali da tunani wasu matsalolin a inda suke faruwa akai ba abu bane da za a gani sai dai in dai a lura mutum yana nuna wasu alamu na cutar ko ko rashin lafiya matsalolin hankali da tunani suna da yawa sun mafi kusan 200 kuma har gobe ana karatu ana ƙara bincika ana ƙara wasu cikin wannan list so ba za a yi mamaki ba ga yanayin yawan mutanen da suke fama da wannan cutar alal misali a ƙasa ta Najeriya bincike ya nuna kusan kashi 1 cikin 4 na al'ummar ƙasar nan suna fama da wata irin matsala ta tunani ko hankali so abun fahimta nan shine zaka iya ganin mutum a tunaninka lafiyar shilau saboda bai hauka irin na mutum ya bi hanya bi titi ko yana yawo ko yana buge-buge ko yana ihu kai tunanin a lafiyar shilau so ba haka bane matsalolin nan kamar yadda na ga muku suna da yawa kusan a cost of life in ma mutum ko da lafiyar kalau wani sa'in na wani dan lokaci ko na wani dan yes dan takaitaccen lokaci sati ne rana ɗaya ko wani abu kana experience matsalan nan na hankali na tunani don wani abu da ya faru da kai ko kuma yanayin yanda cikin ka ya reacting to any circumstances ko environment din da kake ciki so ba sai na faɗi matsalar da mahaukata ke fuskanta ba especially wanda cutar ta samanya ce a bannin categorin mahaukatan misali zaka ga mahaukaci yanda yake wahala wasu ba su hanka wasu suna ta yawo cikin rana wasu na cikin damuwa so amma wannan wani kashi ne kadan na hauka akwai matsaloli wanda suke fuskantar mutane da dama wanda mutane ne zaka gani wasu ma na cikin jin dadi cikin farin ciki suna rayuwar su lafiya lau amma matsalan nan tana shafar su kuma tana tasiri sosai kan lafiyar su yau da gobe kadan daga cikin misalan matsalolin nan akwai damuwa zaka ga mutane wasu na cikin damuwa sosai dan abu kadan ne wanda ga wasu kadan ne ma kai zai iya sa damuwar ta hana ka cin abinci ta hana ka fita ka zauna kai kadai koko ka dinga jin kamar ka kashe kanka akwai irin sa anxiety wanda zaka zama anxious kan komi ko me zaka ga like irin tunanin da muke yin an ce zo kai magana gaban mutane da dama irin wannan feeling din to wasu kuma za su ta jin shi ne a koda yaushe koda ba magana za su yi ma wasu ba da wani abu akwai mood change swings ya zan ce muku mutum ne yanzu lokaci daya yana cikin farin ciki yana ta abubuwan shi lafiya lau lokaci daya kuma sai ya ji ya yi kowa cikin matsala ko damuwa zai lokaci daya zai tai daga high ya zama solo so ana samu na akwai personality matsala wanda aka ga kana behaving differently yau wasu ma na iya tunanin su wasu abu ne su wasu mutane ne alhalin ba mutanen bane zaka ga akwai masu haukan da za su yi tunanin cewa ai ni yau ni ne gwamnan jihar Katsina ko wani abu makamancin haka wasu zaka ga saboda damuwa sosai sun kasa komi ba su yi makowa magana ba su yi mu'amala da jama'a kuma at the end wasu ma na rasa ransu zaka ga da yawa wasu saboda cikin damuwa suke sukan iya daukar ransu saboda matsalar da suke cike ba karama bace ko kuma a koda yaushe kokarin suke yi suna samun abu amma saboda suna da matsala ta
tunani ko ta hankali wanda ba laihinsa ba ne haka jikinsa yake zai sa ka ga ba sa ganin girman abin wani abu. Ana ganin sun yi achieving komi na rayuwa wanda kila kai ko ni za mu ce dama mu zama wani. Amma sai a waye gari ya tashi ya kashe kanshi ko wani abu. So kuma babban matsalar da muke fuskanta mutane masu damuwan nan ko in san samu matsala wanda ni da kai kowa bai tsira ba kusan kowa zai iya samun ta sai ko a dinga wulakanta su ko a ki ba su safe space da za su yi magana ko ko ai tunanin wasu aljanu ne ko jifa aka yi musu ta hanyar haka sai ya zama na cewa mutane ga rashin lafiyarsu amma ba a mai da hankali kan gane ai ga abin da ke damunsu. Na iya kai su a ta ba su wasu magunguna wanda baƙila aiki za su yi musu ba ko a je a ta bugunsu kamar yadda wasu ake yi misali fidda aljanu ne ko wani abu alhalin matsalar ba daga aljani take ba ko wani abu. Ya kamata mu daina like muzanta ma mutane masu damuwa da wani abu. In ba za ka iya ba mutum support ba ka ba shi lokaci ka ji me ke damun shi ka ga mai is normal abu ne wanda ke iya faruwa da kowa sannan in abin ya tsane ta nemi taimako. Ya kamata duk masu fuskanta irin haka instead of musguna musu ko nuna wata damuwa ce ko mahaukata ne ko wani abu ya kamata mu dinga ba su support saboda matsala ce wadda tana iya shafa kowa kuma suna cikin buƙatar taimako. So akwai ɗabi'u da dama wanda za su iya taimaka ma mutane wurin ganin lafiyar hankalinsa da tunaninsa ya inganta ko kuma ya zama safe. Shine mutane su dinga samun isasshen bacci ya zama suna mu'amala da al'umma ya rage isolation kamar yanzu lokacin nan na social media kada ka zama kana ta kai ne nan chatting kai ne kallon TikTok kai ne YouTube duka wannan sometimes idan ka gama kallon ka kadan mori rayuka na ka aje wayan nan ka je kai mu'amala da real mutane sannan ya zama kana da goals ko ya ne ko baka da aikin yi ko wani abu ka sa ma kanka wani abu da kake so ka iya ko zaka iya yi ila ziyara ce zaka yi ma yan uwanka ka sa list din yau zaka je gidan wani yau zaka je gidan wani ko wani abu amma wani skill ne zaka koya ya zama ka zama engaged ga rayuwarka. Sannan kuma mutane ka koyi ya zan ce hakuri wannan magana ce different amma zan ba masu kallo shawara da so gwada duba philosophy na stoic za su ga like philosophy is good za ka ga yanayin hakuri da rayuwa da sauransu. Kuma addinai da dama a addini akan yi mana wa'azi kan hakuri da ɗaukar ƙaddara da sauransu. So su ma za su taimaka kan ganin lafiyarmu a hankali ta inganta. Masu sauraro a cikin wannan shirin da nake yi zan ɗauki wa'innan matsalolin rashin lafiyar hankali da tunani ɗaya bayan ɗaya especially manyan masu takura ma al'umma ko ko suke cuta ma al'umma sosai zan ɗauke su ɗaya bayan ɗaya za mu ga me ke jawo su ya suke ya alamominsu suke ya kuma za ka kare kanka daga kamuwa daga irinsu kuma ya za ka iya taimaka ma mutanen da suke experiencing wa'innan matsalolin. Na gode sosai da lokacinku sai wani bidiyo sai wani shirin.